ita dama wannan Saliya tunda na tafi bata daina halinta ba a bata abinci take ci tudu sannan ya kamata yauwa ko kefa dan baiwa Allah ta kai dan bi take haifan mini bari in duba ta ta nan gurin wannan saniyan na rantsai da Allah rufe ni akai ba su bane ba matsanan matsa daga nan in sa maka shot na fiyi ga iya harbin jaki bari in je kai na gaji dangantala a garin nan na dandana zo kauyen nan na katsa zama kalburi dai wala na tafi gida kai na kwanta na je na huta raina ba zai iya ba yanzu ina shiga cikin gunni makiya fa dadi za su ga din na zo zare na ragade din na rame na kiyaye wani kadan daga aikin sai ya ce ka kamu da mummunan ciwo yau sharrin kuma yan bindi salamu alaikum salamu alaikum kai tai daga nan aikin banza aikin wobi yau na kafa na tsare daga yau na ga wanda zai fara shigowa cikin gidanmu wallahi to wanda ya zo cikin gidanmu sai ne mai rashin mutunci wai mulda ta zo ai da na zo kauyen ba sata ne ba kuma ban tafi na ba kauyen da bashin wani akai na ba da na tafi sun gululu na tafi dan haka ba zancan a rinka shuna na ana zuwa gidan mu ana cewa wai murza ta dawo ni ba sata ne ba kuma ko an je binni ma za a jiyo wanda ya zargu da shi nake ko an je binnin ma za a jiyo ai ba mummunan al'amari na aikata na gudo kauyen ba dan haka umma ta gaida hasha ban da lokacin ku he ku ta idi he na zagaye ko ina wallahi wancan gidan sinari na bashin 300 cikon kudin atamfa an kwannan da akai na tuna gwara na koma gida da rufa kai na asiri.